da su baiwa shugaba ruhi da jiki sarai, ba maƙiyansu duniya da kiyama su sakarai, tunda da su da annabi sun yi zama na gaskiya. Yan tasirin fito annabi kai muke kira, ranar maulidin kamu yan tasiri ba zama. Ya Allah da shehu Tijjani yana cikin gidan Jilani, da shehu Barhama Rasula abada, Shek Usmani Kodiyo littafinsa ya faɗan banda Rasulu bai da zance magana ta gaskiya. Yan tasirin fito annabi kai muke kira, ranar maulidin kamu yan tasiri ba zama. Ni na ida gaisuwa za na shige ga baituka, bakin nesa da kusa duk a garinmu sun zaka. Fata na Ubangiji yadda su zo gudan haka, rabbi ka mai da su gidajen su kalau da lafiya. Yan tasirin fito annabi kai muke kira, ranar maulidin kamu yan tasiri ba zama. Yan tasiri mun fito annabi kai muke kira, dole miyo kiran ka dan Allah kai yake kira, wanda ya kama annabi gummakiya ya gagara. Yan tasiri mun rike annabi ba mu shan wuya. Yan tasirin fito annabi kai muke kira, ranar maulidin kamu yan tasiri ba zama. Yan tasiri ga mu nan kowa na farin ciki, soyayya ga shugaba dorewar farin ciki. Kai da ka nuna baka so mutuni min yiwo ciki, wanda a bar shi baya karshe shi ke da tambaya. Yan tasirin fito annabi kai muke kira, ranar maulidin kamu yan tasiri ba zama. Ranar maulidin nabi duk wani uzuri, miyar manya har da yara kowa ka gani kazar kazar, duk wani ambato da ba annabi tuni mun sayasta, a kiran ka wajibi ne ko babu lafiya. Yan tasirin fito annabi kai muke kira, ranar maulidin kamu yan tasiri ba zama. Sai murna muke kudan mauludi ya zagayo, bakin nesa da kusa motoci su har hayo, kuma sun sauka lafiya har rali a kewayo. Sai murna muke ta yi taro an yi lafiya. Yan tasirin fito annabi kai muke kira, ranar maulidin kamu yan tasiri ba zama. Shi ya kasa muke ta murna da zuwa
ba shi gajiya. Yan tasilin fito annabi kai muke kira ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Annabi dan kamun ka taro anan tun da safiya, kowa ya yi shiri duk mun taɓa kwalli. Jama'a sun yi yawa amma ba hayaniya, mai nasu ake kira wanda ya sai ta duniya. Yan tasilin fito annabi kai muke kira ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Mu taron ka shugaba sai in babu rayuwa, idan ko har da rayuwa zan daure kishin ruwa. Fata na rasul ƙaunar ka da ni mu sha uwa, in har zuciya ta gyara jiki bai kazantuwa. Yan tasilin fito annabi kai muke kira ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Annabi ka wuce sani sai a kira ka mai gida, duk wani masani gaban annabi ya zame guda. Ga kissa ta annabi Adam zana dan fada, dan Allah ku ban attention ka kuyo hayaniya. Yan tasilin fito annabi kai muke kira ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Annabi Adamu a sa'in da ya ci itaciya, sunan waya ambata Allah yayi yafiya. Sunan annabin mu ne malam ba hayaniya, kun ji abin kira ma'aiki ku kun yi tauciya. Yan tasilin fito annabi kai muke kira ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Muna sauraron wannan kasida ne daga madrasatu tasirul ilmi min al-mahdi ila al-lahadi, anguwan malamai yan ji shirku, dan a sha sauraro lafiya. Yan tasilin fito annabi kai muke kira ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Ba wani annabi da zai zo sai ya bi Ahmadu, kafin annabin ya zo rabbi ya ce da Ahmadu, sannan annabi ya ce ya shaida da Ahmadu, sannan Rabbana ya ce je ka wakilci gaskiya. Yan tasilin fito annabi kai muke kira ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Sannan duka annaba wanda su zo siyo kira, sun yi kira iya kira, lamarin ya ta'azzara. Sai da rasul ya kawo wanda kaɗai ake jira, tun da ya sauka duniya duk a fahimci gaskiya. Yan tasilin fito annabi kai muke kira ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Jarumtar kama kaɗai ya isa ayyubai duka, amma banda ilimi wanda yake ta haɓaka. Manzo dan diyar ka faɗi mahaskan na ɗaukaka, in ta rubuta baituka na ka dare da safiya. Yan tasilin fito annabi kai muke kira ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Mauludin ka yau ake annabi gashi mun fito, manya har da kankana na kowan mu ya fito. Rali mun kayo ma'aiki kai muke ta ambato, ba a kiran ka sai kana gunna shaida gaskiya. Yan tasilin fito annabi kai muke kira ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Min yi gamo da 'yan uwa wanda suke farin ciki, mu ma min yi yofe ga mu cikin farin ciki. Wanda ya gyara annabi tabbas za ya kwan ciki, mun riƙe shugaban halitta ba ma hayaniya. Yan tasilin fito annabi kai muke kira ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Mata dole ne mu so annabi tun da yayi mana, domin shi ya karɓi yancin mu a yau ya zo mana. Da can ba a ba mu gado, ni na tuna mana, duk mu fito mu ce ma'aiki da ka da lafiya. Yan tasilin fito annabi kai muke kira ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Annabi namu ne na kowa ne babu wariya, wanda ya kama annabi shi Allah yake biya. Duk maƙiyin rasul sai ya fada a hawiya, mu dai mun rike ma'aiki komai faranniya. Yan tasilin fito annabi kai muke kira ranar maulidin kamu
ka riƙe lamarin ma'aiki ba ka ganin jiri, rabbi ya ƙara lafiya kuma ya daɗe ka juriya. Yan tasilin mun fito annabi kai muke kira, ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Sai malam Abubakar rabbi ya ƙara jallabi, wanda yake kiran mu kullum yi riko da annabi, wanda ya kama annabi ba shi ba tararrabi. Ya malam Abubakar rabbi ya ƙara juriya. Yan tasilin mun fito annabi kai muke kira, ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Sai malam Lawal bazan je ni ban saka ka ba, malam Yakubu da baitin ka bazan yin shi ba, malam Salisu fahimtar ka tana ta ci gaba, rabbi ya ƙara lafiya kuma ya daɗe ku juriya. Yan tasilin mun fito annabi kai muke kira, ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Ga shugaban makarantar mai hikima da kokari, malam Salihu da ku dole mu dinga fahari. Ku ke yin nasiha gare mu ku yo shawarwari, kar mu sake bidar karatu ko mai faranniya. Yan tasilin mun fito annabi kai muke kira, ranar maulidin kamu yan tasili ba zama. Alhaji Salisu ta'ala yayi masa gafara, makarantar ya baiwa manzo abban su Zahara, sai yace isar da sakon Mahamudu Fajira, gashi ana isar da sakon su dare da safiya. Yan tasilin